mahaifiyarka idan ka saya mata lemo sai ta ce Allah ya maka albarka, ka taba jin ta ce thank you? Shi yasa gaba ɗaya ƴaƴa albarka ake nema musu. Yanzu mun waye gari, muna zamanin da ni'imomi da dama Allah ya bayar ya cire albarkar sai suka zama bala'i. Albarkar kuɗi yayi karanci yanzu, albarkar ilimin addini yayi karanci, albarkar ilimin zamani yayi karanci, albarkar haihuwa yayi karanci. Mun tashi muna yi wa iyayenmu wanki da guga. Ka tambayi kanka tsakani da Allah, in a birni kake, rabon da ɗanka ya wanke kayanka ya goge tun yaushe? Ko ya wanke maka mota? Ko ya wanke maka gidanka? Wa yake tunanin wannan? Amma da waɗancan hidimar ƴaƴa ne ke yi wa iyayensu, kuma ba sa kula da wai babansu alhaji ne ko allaji ne, aikin ƴaƴa ne su wanke wannan. Yanzu duk an daina. Me dalili? Saboda albarkar ta yi karanci. Hatta ilimin addini a yanzu ka kula a wajen jama'a da dama, albarkar ta yi karanci. Ina ilimi zai yi albarka? Ba a nemi karatun don Allah ba, ba a karantar da shi don Allah ba, ina zai yi albarka? In ya zama manufar karatu da karantarwa shi ne don mutane ka burge su, to ina za a samu yardar Allah da wannan? Ina ilimi zai yi albarka? Yanzu ba akwai almajiran da suna jin kunyan su ce malam wane ya karantar da su? Me dalili? Wataƙila a wani ƙauyen sun fi malamin nasu shahara, malami ba zai fito ya ce wai malam wane ne ya koya mini ba. In kana son ilimin kai albarka, sai ka yi itirafi da wanda suka koya maka tun daga alu an baki wauzal, ko alifun ba'un ta'un sa'un. Duk wanda ka taɓa zuwa gabansa ka koyi karatu sau ɗaya, to ka fito ka ce wane ya karantar da ni? Za ka riƙa ƙaddara shi, za ka riƙa mar addu'an Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya sa iliminsa ya zama mai amfani. Yau mun kai zamanin da ɗalibi a yanzu da bai wuce shekara 40 ba zai kalli wanda yake ya fi shekara 40 yana karatu yana karantarwa, zai zage shi ya ci mutuncinsa. Mai iyawa ya karantar da shi, ba cewa aka yi kai a yi gyara ba, amma akwai wanda saboda falalarsa ta fi kuskurensa. In ka ga kuskuren sai ka neme shi ka masa nasiha. Mai iyayyuwa ma abin da kake zaton kuskuren ne ba kuskuren ba ne, ya fi ka hujja, saboda akwai information da kai baka da shi. Amma yau babu wannan, ya zama harka ce ta karantarwa. Wanda bai wuce a ce yana ibuti da iya aji ɗaya ba, ya zama mai wa'azi, saboda social media ta ba wa kowa daman ya zama shaihi. Kowa zai iya kafa Facebook ya yi wa'azi. Wani idan ka ganshi sai ka ga gashi ka ɗauka furfura ne, ashe gashin aikowa ne, shi ma zai yi wa'azi. To in ma furfuran ne, furfuran ba na yin ta ƙasa da shekara 30 fa. Yan shekara 25 ga ta akwai masu furfura. Ba wai dan kai furfura ina cewa ka girma ba. Wani zai shekara 60 bai da ita, wani bai kai 40 bai yana da ita. Ba halitta ba ce? Kowa da yadda Allah ya halicce shi. So in muna son ilimin mu yayi albarka, mu nemi ilimin don Allah, mu karantar da shi don Allah, kuma kar mu nemi yaddar mutun yaddar Allah muke nema a ciki. Kuma mu riƙa dagewa muna kwatanta aiki da abin da muke karantarwa, ya zama a aikace abin da muke karantarwa muna koyi da shi. Mafhum? Na'am. Tayyib.